Wai ni na gaji da yadda tafiyan nan. Haba dan Allah, wai ina za ku kai mu ne? Yawa. Kai dan Allah taya. Ku soye muna ta bin gutun da zo ina muke zuwa ina kuke kai mu? Sai kan mu kuke ri mun rasa ina za mu. America dan. America? Ke ba ta ganewa. Tafiyar da muke tun da gogo muna ta wannan tafiyar ba wani abu bane illa America zamu tafi zanga zanga. Eh, ko me za ku je ku America? Haba, ya za a mai da mu kiyashi a South African nan. Aboki na ko ba haka bane? Neman yanci da mu. Eh, yancin mu zamu je mu nema a majalisar dinkin duniya, ran da ki duba ki ga yadda ake kashe mu a South Africa. Zamu kai South Africa ƙara. In kuma sun kiyarda, ranar yau kwana uku fa. Ina ga ya miki shugaban ƙasar mu aka ce an kai mu din tarkau sai suna. Dikari barbado aka ringa kela mai ruwan zafi. Dikari tashi. Kuma fa haka ne. Gaskiya ni kaina abin nan yana damu. Ah! Kuma ba cin azikin nan sace azikin mu Africa Cup a game wanda ake cin azikin sa irin Nigeria. To yanzu tsaya wannan ihu da kuke din bai zanga zanga za ku ga ina America ko South Africa kuka ce za ku je? South Africa za mu. To me za ku yi aka wannan ihu? Abinda zamu je mu tsaye sabin kin duniya an bu sai da mu raba muku tabare. What? Da wukake ku shiga mu suna koro maza ku ko kuna ba ma ku ba mu zamu je mu zanga zanga ko? Ke mai wallahi ina goyen bayan su fara a je mu sabe din Nigeria mu mai zamu iya yi akan wannan issue mu wannan issue mu dai san dinna zamu ba ku je ku yake su to wallahi ko ni kade na isa nan garar da su wannan gaskiya akan me a wani dalili wannan gaskiya ne mu zo mu tafi wallahi ne take yi fa mutanen da ba zubi karamar hukuma yawa ba ku zo mu ki ga mun ji Afirka wa yake kai garin kwaki sada mu ne mun bu kowa kera garin kwaki sai ka je ma ja kashe ka kai ma South African din ga kanin bagi dan Nigeria an ganka an san kana ba Allah kin da yake din ga mu wallahi in dai ba dau mataki ba mata zamu dinka rigogin sojoji su je su ta harba harba mara dalili a nan ko majalisar dinki duniya ta yi ga tsakani ko kada ta yi tsakani ba in ba to shike mu je ga mun nan baka ki zo saki kashe mu a wurin ni ne ga ya miki ko ni kade na mu je mu je mu je wallahi mu je ne mai cin kan mu rayuwa ba